tsakaninmu da ke sai Allah ya isa, kuma duk wanda ya ƙara sake a fim albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciyar halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. It's a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da kikiya irin ki. Ni ina kan yi laikin abu in kin saka amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tsir da halinki.